To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To kamar yadda kuka sani dai yanzu an ba da damar wato withdraw da OEX. To wanda za su yi amfani da application nasu na testnet. Idan ka shiga application naka kamar haka, nan sama hannunka na dama wurin jan rubutun nan inda aka sa long testnet, to ba a shi za ka kwafa ba, za ka taɓa wurin. Idan ka taɓa wurin sai ka dawo nan wurin da aka sa ko mainnet sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi to zai buɗo maka kamar haka. To ga OES a nan sai ka taɓa OES. Da ka taɓa sai ka zo nan wurin receipt sai shi ma ka taɓa shi. Da ka taɓa shi to ga wallet address ɗin sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi me za ka yi sai ka koma sai ka tafi wato ainihin Satoshi naka. Da ka tafi Satoshi naka zai buɗe maka ba haka sai ka zo nan wurin ka na hannun dama wurin saitin wallet ɗin nan sai ka taɓa shi. Sai ka zo saitin OES gashi sai ka taɓa ta. To da ka taɓa ta ga wurin da aka sa link withdraw address sai ka taɓa shi. Na abin da ake bukata sai ka pasting address ɗin da muka kwafo a can OES testnet nasu. Sai ka zo nan access password ɗinka za ka sa. Yawwa da ka sa access password ɗinka sai ka zo nan wurin mai ruwan ƙwannan OEX link wallet address sai ka taɓa shi. To nan suna tabbatar maka ka tabbatar wannan shine address ɗin sai ka danna confirm. Yawwa bayan ka yi to yanzu za su tura maka OTP a cikin Gmail ɗinka. Duk wanda ya rasa Gmail ɗin shi to ya rasa gaskiya. To sai ka tafi yanzu za mu tafi email ɗinmu sai mu je mu duba mu gani me suka tura mana. Sai mu kwafo domin mu je mu ƙarasa. Yawwa yanzu za mu jira sai ka ɗan yi refreshing in ka ji ya ɗan yi delay. Sai ka ɗan yi refreshing saboda issue na network to ga tura mana sai ka shiga kana taɓa shi zai buɗe. To kun san wayan nauyi ya mata ya. Yawwa to gashi kun ga code ɗin nan a nan saiti inda aka sa email invitation code sai ka copy na shi sai ka ƙara komawa cikin wato ainihin Satoshi naka. To nan wurin da suka ce verification code wannan ɗan ɗakin nan za ka yi pasting ɗin shi. Da ka yi pasting afuwan da ka yi pasting ɗin shi a wurin zai nuna maka kamar haka ya bullo. Kun gane? Bari a ɗan yi pasting ɗin ko? Yawwa to sai ka danna a nan ƙasa confirm sai ka danna confirm. Da ka danna confirm me zai faru to za su ce ka buƙaci za ka yi verifying ɗin fuskarka. To kuma yanda zan yi verifying ɗin fuska na ba lalle ba ne ya zamto ɗaya da naka. To amma zan jarraba yi in ma yi in bai ba ta zan jarraba yi yanzu insha Allah. Position your face in the frame. Sun ce in kalli kyamara zan kalle ta kuma. To kawai da na faɗa muku ba lalle ba ne nawa ya zamto iri ɗaya da naku. Amma tun da ni na ba da misali yanda za a yi. Ina tunanin zan yanke shi. Idan kuma sun ci gaba ne abin da zan yi, ya yi to kuma bai yi ba zan yanke amma dai na faɗi dai gaskiya hanyar da kamata mutum ya bi ya je ya yi. To yanzu dai ba su ce in mataki na gaba ba. Position your face in the frame. In cire Bluetooth ɗin nan. Sun ce in kalli kyamara. Ya ɗan tsaya. Bari kawai in kutan ɗin bidiyon sai in yi muku sharing ɗin bidiyon a takaice. Duk wanda ya bi hakan da yana tunanin zai fahimta. Ni kuma sai in ci gaba da yin nawa.